Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da dare kowa da kowa, ina muku fatan alkhairi. Ina waɗanda suka yi gasar jagaba sai ka shiga bila. Tufa lokaci yayi da za ku turo da gasar ku. Za ku yi screenshot ɗin gasar ku kamar yadda aka ce na bidiyon da kuka yi screenshot. Yanzu zan ba ku lambar da za ku tura a kai. Insha Allah rabbi daga gobe lambar a buɗe take, za ku iya turowa. Amma ba lamba ta bace, ba lambar rarara bane, ba lambar ɗaya daga cikin mu bane. Kawai lambar an samar da shi ne saboda a turo da wannan screenshot din a kansa. Dan Allah banda screenshot din a taimaka kar a tura komai, saboda kar sakonnin su zo su yi yawa kuma a zo a kasa ganin abin da aka samar da layin domin sa. Dan Allah dan annabi kar a turo da wani abu banda shi, sannan kuma dan Allah dan annabi kar a kira waya. Iya lambar nan an saka ne ga waɗanda suka shiga jagaba sai ka shiga bila challenge. Kawai mutum ya screenshot ya turo ta WhatsApp. Za mu bibiya insha Allah rabi ɗaya bayan ɗaya har mu ɗauko su gabaki ɗaya. Sannan kar a manta a je a saka mana shi ya dawo saman peji. A saka mishi wannan ɗan pin ɗin da ake sakawa domin ya dawo saman peji ya tsaya, inda daga zarar mun shiga page ɗinku za mu gan shi a nan. Ga lambar nan kaman haka 0700 46 54 4861. Kun san ba sa son a bada lambar waya, to amma na san kila ba sa jin Hausa. 0700 46 54 4861 shine lambar da za a turo da screenshot din akai. Na gode, kar ku kira, ba lamba ta bane, ba lambar rarara bane, ba lambar wani daga cikin mu bane. Lamba ne kawai na masu tantance waɗannan bidiyoyi. Idan Allah ya kai mu 1 ga watan Julai kuma za a baku haƙƙinku idan Allah ya so ya yadda. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya kai mu da rai lafiya kuma Allah ya ba mu rabo sa'a. Na gode.